fitar girma. Namijin mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke baituka na fitar girma. Yau ina fazanje, waka gidan mazaje, mata ake huje, muko sai dai fasaje, kyamaras ni fazanje, jarumin mazaje, mai garin so zan yi wa baituka na fitar girma. Kwatance na kafa ya firance na wani ke kwatance kun gan shi ya yi zarce ku gana na yi dace sunan shi ya yi fice mai garin so zan yi wa baituka na uban girma. Namijin mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke wa baituka na fitar girma. A bar batu na kwaro zaki fa ya fitoro, kun san shi babu tsoro, koda waje na taro, sabuwa ke horo, koda gidan sarauta mai garin so zan yi wa baituka na fitar girma. Gwarzo ake kiranka, mun san ka baka doka, nema kake hakinka, wasu suna kiranka da dama na da kaka, su gana darajarka, mai garin so shi ne nike kira gwarzo na kasa. Namijin mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke baituka na fitar girma. Gamji ake kiranka, kayan ka baka doka, kowa ya zo ya doka, sannan muna kiranka sarkin da bai da tamka. Allahu mun ka roka, mai garin so ya daga darajar ka uban girma. Makiya sai ku janye, mai addu'ar iyaye, kun gan shi baya boye, ku daina boye boye, kai sai mun kare yan boye ke waka da uban girma. Namijin mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke baituka na fitar girma. Waye kuke kira ne, ku zo ku daina nune, kai mutunan mutane, kun gan shi yayi zaune, mai gari kai na so ne, fadar sabatar rama, domin shi akwai share hawayen kowa ma. Kowa ya mika koke, za ya share ya take, kai mamaki ku ɗauke, yana ceton fatake, in sun kai masa koke, Allah ya kara haske a gare shi, mai garin so yayi shigar sarki. Namijin mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke baituka na fitar girma. Saki uba na gayya, kun san fa ya fi karya, mai tarwatsa da gayya, wai sai ku ce ta yaya, ko za ku zo ku koya, kun san shi jarumi ne mai girman da ya wuce sanin ku kamar sarki. Kai da karan mazaje, fadarsa ba kudaje, gare shi ni fa zanje, fadarsa jin mazaje, sannan tana raje, ni dai yan boyi zanje, mai garin so zan yi wa baituka na fitar girma. Namijin mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke wa baituka na fitar girma. Kai mutunan mutane, ba ruwan shi da wane,
sai ka gan shi ka gane, zabo shi ke da zane, bauna kawai wuya ne, hakan yake zakani ne waka ta mai garin su kunji uban girma. Hakikanin batuna, ku ne kuke a raina, masoya sai ku nuna, farin ciki a kaina, zan doka tamburana, na san kuna jirana, in waka na doka tambura ta uban girma. Namijin mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke baituka na fitar girma. Baitin masoyiyarsa zan yi shi bani gasa, ta zam sarauniyarsa mai kara darajarsa, sunan ta zani dosa, Khadija sahibarsa mai sashi ya kyautata wa kunji gidan kowa. Khadija darajarki, Khadija darajarki, Khadija darajarki, a gare shi ta wuce dudduni gun yan gulma. Zinariya Khadija baitin kini fa zanja, ya kai garin Abuja, sannan su haska danja, su ce basa da maja, sun gana martabarki, mai garin so girman shi ya wuce gun yan gulma. Batuna so da kauna, mai garin so ya zauna, sannan ya dan tunana, zuciyarsa ta nuna, mai san shi san amana. Khadija ce ta nuna mai san shi ga ilimi fa kunji uban girma. Khadija darajarki, Khadija darajarki, Khadija darajarki, a gare shi ta wuce dudduni gun yan gulma. Namijin mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke baituka na fitar girma. Mazaje, namijin mazaje, namijin mazaje, mai garin so ne ke baituka na fitar girma.